zai yiwu. Akwai wani aina faɗa, akwai masu zagon kasa ko ina, ko a gidanka ma iyalinka ba za ka samu wani kun yi maganar sirri a cikin gida amma sai ka ji maganar ɗin ya fito makwabcinka ya ji. To wa zai yi wannan in ba ɗanka ba ko matanka ko yarwar matanka ko me da ake magana da shi, wannan yana faruwa. Amma the bottom line, sojojin nan suna cewa idan an ba su abin da suke so to kaga lokacin sai a ce to in ba ku yi ba an cire wani. Yanzu ko abin nan jami'an hafsan sojojin nan abin da ya faru a Minok an kashe mana sojoji 30 kuma da suna da na'ura da kayan aiki isasshe da wani haka ba zai faru. Common communication ma akwai matsala. Za ka ji su suna cewa wayannan mutane mu ne kuwa a sai wayancan sun je sun samu kayan sojoji sun yi bata da kai kamin ka sani, kuma sun sani cewa sojojinmu ba su da isasshen kayan aiki, ba su da isasshen arsashi ma in ka je wajen bakin yaki nan ana kirgawa. Yanzu don Allah gida an gobara ya kama gidanka za ka dinga irga bakwati nawa ne za a zuba wutan ya mutu.